Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Inda alƙawari kashi na 2. Gabana ya faɗi na ce yanzu kina nufin sai kin gama karatu sannan za mu yi aure? Gaskiya za a ɗauki lokaci. Shin ummi da gaske kina so na kuwa? Yaya zan da iya tunkara iyayena da wannan magana? Bayan su sun zaci yanzu sai dai batun aurenmu kawai zan je musu da shi. Bayan shekara 6 da kika yi a baya, yanzu nan kuma a ce nan gaba sai mun sake yin shekara 5? Ta ce menene ya kawo maganar ina son ka ko ba na son ka? Ka riga ka sani cewa ba ni da wani wanda ya fi ka a zuciyata, ya abin sona, abin ƙauna, abin begena. Hakika kai nake so a can cikin raina, abin mafarkina yayin barci, abin tunani yayin kalaci. Kakan ɓata mini rai a duk lokacin da ka faɗi irin wannan lafazi, amma kuma raina yakan yi fari a duk lokacin da na dubi shiryarka. Ban gaya maka wannan magana ba ne ko don komai illa sanin cewa taura biyu ba za ta taɓa taunuwa ba. Da wanne zan ji? Da karatun ko kuwa da tunanin hanyoyin da zan bi domin farantawa mijina rai? Na roƙe ka Allah Rabi'u, yadda ka daure a baya har na gama sakandire ba tare da ka gajiya ba, yanzu ma ka sake daurewa, banda abinka shekara ai kwana ce. Kada ka yi gajen haƙuri. Don Allah, a lokacin da na gama karatuna kuwa, kaga babu sauran wani zaɓin kaina, kai kurum zan sa a gaba. To, na ji duk abin da kika ce, amma har yanzu baki amsa min tambayata ba. Shin me zan ce da iyayena? Kin san dai ba zan tunkare su da wannan zancen ba, in har ba so kike da zunguro wutar da ba zan iya binnewa ba. Ummi ta ce yanzu babu wata 'yar dabara da za mu iya yi musu? Na ce wace irin dabara kike ganin zan iya yi musu? Wasu lokutan mukan zolai kanmu wai mu 'ya'yan zamani mun fi mutanen da wayo da hikima. Yaudarar kanmu kawai muke yi, don kuwa komai muke yi a tafin hannunsu suke ganin, sai dai kawai su bar mu don son a zauna lafiya. Ni dai abin so na shi ne mu yi aure kafin ki tafi makaranta. Tun daga wannan lokacin ban sake jin maganar ta ba, sai na ga ranta ya ɓaci, na yi ta yin magana ni kaɗai. Da na ga ranta ya ɓaci sai na ƙyale ta da wannan zancen, na sauya darasin da tambayar ta wace makarantar kike son ki je. Sannan ta yi magana, jami'ar ɗan Fudiyo nake so na je. Na ce shi kenan zan so miki fam ki ciki. Maganar aurenmu kuwa sai na jingine ta kafin lokacin da ya dace na kuma taso mata da ita. Muka yi sallama akan ba za ta sake gani na ba, sai na siyo mata fam ɗin. Bayan na so mai fam a Sokoto na kai mata ta ciki, sannan na aike da shi. Ni kuma sai na dawo cikin zaman zullumi. Wai in ummi ta dage akan maganar aurenmu, yaya zan yi kenan? Hakika zan shiga wani mummunan hali a wajen iyayena, amma in Allah ya yarda akwai mafita. Ummi ta yi ta jira har lokacin da aka kafe sunayen waɗanda aka ɗauka. Na nemi izini a wajen aiki, na shiga mota na je na dubo mata, na tarar sunanta ya fito, kuma kwas ɗin da ta nema shi aka bata, ba a sauya mata ba. Da na dawo na gaya mata, sai ta rasa inda za ta sa kanta don farin ciki, ta yi min godiya mai tarin yawa. Bayan ta gama yi min godiya, sai ta dube ni. Bayan ta gama yi min godiya, sai na dube ta na ce, Ummi, yau dai ina son mu dandale akan maganar mu ta kwanaki. Ni dai na san duk mutumin da ke ƙaunarka baya son yayi wani abu da zai ɓata maka rai ko mai ƙanƙantarsa. Ƙaunarki ce ta sa a kullum nake gudun na yi duk wani abu da zai ɓata miki rai ko mai ƙanƙantarsa. Amma Ummi, ni na fuskanci baki damu da ni kamar yadda na damu da ke ba. Baki damu da duk wani hali da zan shiga na zillimi da baƙin ciki ba. Ina ririta ki, ina tattalinki, amma ke ba kya tattalina ko kaɗan. Ta cika da mamaki, sannan cikin damuwa ta tambaye ni, me kuma ya kawo wannan magana Rabi'u? Me na yi maka kake gaya min irin waɗannan kalamai? Na sunkuyar da kaina zuwa ɗan lokaci, sannan na cira na dube ta. Kin san komai, ba sai na yi miki wani bayani ba. Tun daga ranar da kika ce ke ba za ki yarda a yi aurenmu ba sai kin gama makaranta,
wanda hakan yana nufin na sake jiranki na tsawon shekaru 5 ɗin. Ga iyayena suna jira a wannan shekarar na gabatar musu da yarinyar da zan aura. Bayan duk jiran da na yi a baya sun haƙura, yanzu da wacce dabara zan fuskance su. Kin san fa in har babana ya ƙufula ina zuwa gabansa in ya ji wannan zancen ƙafa zai sa ya yi fatali da maganar. In ma zuciyarsa ta ɓaci ya je ƙauye ya zaɓo min yarinyar da zan aura. Kin ga kenan kin jawo min auren da ban yi niyya ba, ban kuma amince ba, amma dole na lamunta. Ni wannan son kan naki ya so ma isa ta. Ta kwance kallabin kanta ta sake ɗaura shi a tsanake kuma a hankali, wanda hakan ya bata ɗal wani lokaci na tunani. Ta ce, Rabi'u, wasu lokutan kana bani mamaki, don ba ka fahimtar yawancin kalaman da nake yi. Ba wai ba na son mu yi aure a wannan lokacin ba ne, don ra'ayin kaina, sai don zama da na yi a tsanake na yi nazarin kasancewarmu a matsayin mata da miji da farin cikin da zaman zai haifar. Hakika na yi tunanin kasancewa matarka kuma a lokaci guda na kasance ɗaliba. Ba zan iya jure zafin karatu ba. Na yi wa kaina alkawari da zarar na yi aure to zan sallama wa mijina, nutsuwata gaba ɗaya za ta tattara ga mijina. Yanzu Rabi'u, kana ganin ya dace irin wahalhalun da ka sha a baya a wajen gina ilimina ya tashi daga ƙarshe a banza? Muddin muka yi aure a lokacin da nake karatu, to na yi imani ba zan iya yin karatun ba. In kuma karatun nawa ne ba ka so, to shi kenan. Ba dai ki ji a bakina ba, na ce a zuciyata. Na ce, na fahimce ki ummi, amma ni kaina a kan siraɗi nake. Don kuwa iyayena jira suke su ji daga gare ni. Yanzu menene zaɓi a gare mu? In iyayena suka gane ba zan yi aure ba na ba, to ko shakka babu sa yi min aure, ko na amince ko ban amince ba. Ke kuma kin ce muddin kika yi aure yayin da kike karatu, karatunki zai gama da cikas da rashin nasara baki ɗaya. Yanzu a wace sura muke kenan? Ummi ta ce, ni ina ganin ya danganta da irin hanyar da ka bullo musu. In ka yi musu bayani babu shakka za su fahimta. Na ce, na san ita Inna shawo kanta ba abu ne mai wahala ba. Baba kuwa babu wata dabara da za a yi yarda. Yadda na yi imanin raƙumi ba zai fita ta rariya ba, haka na yi imanin baba ba zai yarda da wannan shirin ba. Kin san Allah ummi, kullum ba na iya bacci. In na tuna halin da zan shiga in na rasa ki. Ta yi murmushi, ba za ka rasa ni ba Rabi'u. Ni na san an yi mu ne don juna. Ba ni da wani a zuciya sai kai, yadda na tabbata ba ka da wata a zuciya sai ni. Saboda haka ka kwantar da hankalinka. Zan sake zama na yi tunani kafin nan da tafiya ta makaranta. Amma kai ma ka ɗan tuno mana wata hanya mafi sauƙi don kubutar da mu daga halin da muke nema mu kasance a ciki. Daga nan sai muka bar wannan zancen, muka koma batun tafiyar da makaranta da irin kayayyakin da za ta bukata. Kwanci tashi ranar da ummi za ta tafi makaranta, wato jami'ar Sokoto ta zo, bayan Allah ya taimake ta, ta haye jarrabawa komai ya daidaita. Duk wasu kaya da take bukata na so mata. Ummi ta shirya kayanta kaf, ta kimtsa su. Ranar Asabar da safe na shirya na tafi gidansu ummi domin raka ta tasha. Ummi ta fito da kayanta tare da kanwarta Halimatu. Na samo yara suka ɗauki kayan suka kai mana bakin titi na biya su. Muka tare mota ya zuwa tashar Kukawa. Mu uku muka sa kayanmu muka rintuma. Bayan mai mota ya sauke mu a tasha, sai na sallame shi. Tun daga bakin tasha aka tare mu, ɗan kamasho ya yi mana jagaba ɗauke da wasu kayan, yayin da muka ɗebi ragowa har gindin motar Sokoto. A wata fijo da fadika muka sauke kayan aka sa a baya. Bayan ummi ta kama waje, sai na kira ta waje guda muka zauna a inuwar rumfar wata mai tuwo. Na ce, to ummi, gashi za ki tafi makaranta, amma ban ji kome game da zancen aurenmu ba. Bayan kuwa kin ce da ni kafin ki tafi zan ji komai. A gida har yanzu ba a yi min magana ba, amma na san an sa min ido ne a ga iyaka gudun ruwana. Ki riga ya kin san duk ranar da aka yi min magana ta faru ta ƙare. Ummi ta yi tagumi. Oh, wallahi har na manci. Me yasa baka tuna min batun tuni? Ka san Allah Rabi'u, na rasa abin da zan shawarta wa zuciyata game da wannan lamari namu. Amma kar ka damu, wannan tafiyar
ta zama kamar wani sabon samun lokaci. In har a gida an tuntuɓe ka da maganar kafin na dawo, ka ce ka ji ka yarda, amma kana jiran na dawo, kaga ba zan dawo ba sai nan da kusan wata 4. Na ji baƙin ciki ya dabaibaye min zuciya. Yanzu ummi, duk tsawon lokacin nan baki yanke shawara ba? In haka ne, sai yaushe za ki yanke shawara? Yanzu dai na gane ni ne kurum na damu da ki. In kuwa ba za ki iya yanke shawara a cikin wannan lokaci ba, yaushe za ki samu sarari a lokacin da kike cin halin karatu? Ta yi ajiyar zuciya, ta ciro idanta mai haske kamar wata da ya kwana 14 ta dube ni. Don Allah ka gafarce ni, ban zaci abin zai ɓata maka rai ba. Duk tsanani zan san yadda na yi, na yanke shawara a can makaranta. Kuma in na dawo zan shaida maka, ka yi haƙuri don Allah. Sanin kanka ne, na damu da kai. Don kuwa babu wani ɗa namiji cikin zuciyata sai kai kaɗai. Ina so na ce wani abu, sai na hangi ɗan kamasho yana ya fito mu, saboda motar ta cika mu ake jira. Na miƙe tsaye, ummi ma ta miƙe. Halima ƙanwar ummi da ke zaune a kan bencin mai ita ma sai ta taso muka nufi wajen motar. Ina cewa da ummi, na ji na haƙura, amma dan Allah ki tabbatar kin dawo min da cikakkiyar amsa. Dan kuwa in ban samu amsa daga gare ki ba, ban san inda zan sa kaina ba, dan damuwa. Na biya kuɗin ummi, ta shiga, direba ya zo ya karɓi kuɗinsa a wajen ɗan kamasho, ya sallame shi, sannan fasinja suka shiga, ya tuƙa ya tafi. Ummi na ɗago mana hannu, mu ma muna ɗaga mata, har suka ɓace, muka daina ganinsu. Sannan na sa Halima a gaba, muka koma gida. A hanyar ta zuwa gida, na tsaya na saya wa Halima kayan marmari, kamar su ayaba da lemo da gwanda da abarba. Muka shiga mota, muka koma gida. Na ce da mai motar ya tsaya a bakin titi, Halima ta sauka. Na ce ta isar da saƙon gaisuwa ta ga iyayensu. Mai motar ya yi gaba, ya sauke ni a ƙarshen titin, na ƙarasa gida. Ina tafe, ina tunanin ummi da irin baƙin cikin da zan shiga in ba ta sauya ra'ayinta ba. Don na tabbatar babana ba zai yadda da duk wani lallami da zan yi masa ba. Kuma ba na raba ɗaya biyu. In na kai masa labarin abin da ummi ta ce, to ƙauye zai je ya zaɓo min mata. Na roƙi Allah Ubangiji ya sa ummi ta zo min da labarin ta janye maganar sai na jira ta da take faɗa min. Da isa ta gida, sai na tarar da ƙofar ɗakina a buɗe. Na cika da mamaki, domin na san arfa na barta. Da na ɗaga labule na shiga, sai na iske Abubakar ne zaune. Abubakar abokina ne tun muna yara a makarantar firamare. Ba unguwarmu ɗaya ba, amma mukan ziyarci juna sa'i-sa'i. Abubakar baƙi ne kakkaura dogo, yana sanye da jaket da wando farare. A duk abokaina, babu mai zuciyar Abubakar. In yayi zuciya har kuka yake yi, kuma idansa yakan jirkici ya zama jajir kamar garwashin wuta. Duk mutumin da zai zauna da Abubakar, to dole ne ya ci maganin zama da shi, don yakan fita daga hayyacinsa idan ya yi fishi. Ya tare ni da murmushi, Rabi'u, ina ka tafi ne? Tun ɗazu nake ta jiran ka baka dawo ba. Na ce, na yi rakiya ne. Waye ya buɗe maka ɗakin? Ya ce, Lami ƙanwarka, ita ce ta karɓo min ɗan makulli a cikin gida. Amma Rabi'u, wannan wace irin rakiya ce ka daɗe haka? Na ce, yayin da na zauna. Kai dai bari, dole na daɗe. Ummi na tafi rakawa, za ta tafi makaranta. Ita da dawowa sai nan da shekara 1. Yaya zan yi da rashin ganinta? Abubakar ma ya dawo ya zauna. A'a, dama yau ne tafiyar tata? Ai da ka sanar da ni, da na zo da wuri, mun raka ta tare. Na yi murmushin ƙarfin hali, sannan na dubi Abubakar na ce, na yi murna ma da na sadu da kai, don hankalina ya yi matuƙar tashi. Abubakar ya tambaye ni dalilin tashin hankalina. Ban ɓoye masa komai ba, na feɗe masa biri har jela, yadda muka yi da ummi kafin mu rabu. Ya nisa ya ce, bayan shekara 7 da kai a baya, nan gaba kuma ka sake yin shekaru 5 kana jiran mace ɗaya, kamar wata 'yar autar mata? Gaskiya Rabi'u, ka yi wa kanka ƙiyamun laili. Matar da ta ƙi aurenka don gudun wahalar karatu, ba na jin za ta aure ka bayan ta gama karatu, musamman ilimi mai zurfi irin wannan. Kai yanzu ka so tunkarar iyayenka da wannan tatsuniyar? Na ce, ba zan iya ba kam haƙiƙa.
Ya ci gaba da cewa, in ta dawo hutu Rabi'u, ya kamata ku yi zama na musamman, ku yi zance na fahimtar juna. Ni dai shawarata in ta ƙi ka haƙura kurum ka ƙyale ta. Na yi ajiyar zuciya na ce, ko kusa maganar ƙyale ta bata taso ba, zan dai ƙoƙarta na shawo kanta da ta rage wannan shekarun sai mu dawo da shi kamar shekara 1 ko 2 maimakon shekara 5. Abubakar ya dube ni kurum, ya san lallai ya yi kuskuren cewa da ya yi na rabu da ita. Ya ce shi kenan Rabi'u, ka yi duk yadda ka ga ya fi dacewa. Sannan ya sauya darasin. Daman dalilin da ya sa nake neman ka shine ina son na baka ajiya ne. Ya nuna min wasu manyan kwalaye guda 3 da ke ajiye a ƙurewar ɗaki. Masu sauraro da fatan za ku yi min afuwa. Mu kasance a shiri na gaba. Akwai cakwakiya fa a cikin wannan labari. Ku dai kasance da tashar mai suna Tafarki TV. Idan baka yi subscribing ba, daure ka yi subscribing kana ka danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Barka da zuwa Tafarki TV. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora.